kamar yadda yake ƙarya wannan aikin alkhairin da ake a karamar hukumar Tudun Wada zuwa iya kamata ya yaba, kamata ya zo ya yaba, ba ya tafi ya je yana wasu maganganu da banza da wufi ba. Magana ce ta adawan ma ya kasa, yana ta wasu sharrance a karamar hukumar Tudun Wada, an yi kaza dukkan sharrance ne wanda sun kasa adawa. Magana ce ta sun shekara 8 ba su yi mutane komai ba, shi a raɗin kansa ma ya yi shekara sama da 20 bai samu da al'ummar karamar hukumar Tudun Wada komai ba. Wallahi wannan mulkin da aka yi na wata 9 zuwa wata 8 zuwa 9 an yi abin da Alasan Ado a shekara 20 bai karamar hukumar Tudun Wada ba. Wannan al'ummar karamar hukumar Tudun Wada ne shaida, ba ƙarya ne masa ba ƙazafi ne masa ba, amma ya tafi na wasu surutai za ka yi ba a yazaƙinta, maganar me ba a yazaƙinta, kai ka fara yi ba a yazaƙinta. Al'ummar karamar hukumar Tudun Wada lokaci suke jira su ladabtar da kai su hukunta ka da abin da kai musu na rashin adalci. Amma kuma yana ikirarin cewa su suka kawo ci gaba a Tudun Wada. To ci gaba na ne yau Alasan shine mutumin da hukumar 'yan sanda ta gabatar wa kotu da zargin kisa, wanda har yau kwana-kwanan nan ma na ga ƙungiyar lauyoyi musamman na jihar Kano sun nemi kotu ta zo ta bincika wannan hukunci, wanda muna roƙon kotu ta dawo ce wannan review na wannan abin da ya shafi wannan case. Saboda haka mu magana ce ta al'ummar karamar hukumar Tudun Wada da birni da ƙauyuka. Saboda haka ba za mu ƙara yadda cin mutuncin da ya yi a baya ya zo mu zuba mai ido yanzu ƙara yi ba. A baya idan kara da wasu abubuwa gudun fitina ya sa mun ɗaga mar ƙafa, wallahi yanzu ko shedan ne shi wallahi doguwa da Tudun Wada a yanzu bai zai mana abin da ya mana baya ba. Muna jiransa lokaci ne na saka halacci da halacci a ƙaramar hukumar Tudun Wada. To amma kana magana akan binciken da kotu take yi musamman akan abubuwan da suka faru a baya, shin baka ganin yanzu na ganin ka gano ta gaskiya? Kotu muke roƙon ta zo ta duba wannan jokin da aka yi a baya na zargi aka yi, kuma zargin nan da yawan 'yan karamar hukumar Tudun Wada wasu mu duk da yawan mu abin nan mun gan shi mun ji mun gani, to menene abin kuma wani abin nan magana ce ta cewar Al'asan ya zo ya kare kansa akan zargin da wannan lauyoyi suke masa. Kana da suka Alasan a wannan batu, wasu za su iya cewa ko dan a jam'iyyar amarya kake ne kake ko shi irin abubuwan da yana da magana barka tun da kana ce ta kishin al'ummar karamar hukumar Tudun Wada, magana ce ta ya zo yana ta sirrin bayani, magana ce ta baka yin abin da ida ce, kana ikirarin kai dan majalisa ne, kana ikirarin kai waye a majalisa, kana ta zantika marasa amfani, wanda ni abuna abun kunya ne ka ringa dukan kirjin kai dan majalisa ne shekara da shekaru. Amma yau a zo doguwa da Tudun Wada ba maga komai ba. Lokaci yayi dan al'umma karamar hukumar Tudun Wada wayayu ne, aƙilai ne, sun san me suke yi. Lokaci yayi da ba za su ƙara barin irin wannan damar ta kuɓuce su ana ta shirme da dukiyarsu da kadarorin su ba. Tudun Wada magana ce ta mun san ƴancin kanmu, magana ce ta lokaci yayi da za mu ƙarci ƴancin kanmu wurin mutane azzalimai irin. To amma ina bugun gidi yana cewa ba za a manta da shi a karamar hukumar Dogo ba. Ba za mu manta da shi ba, barkaji ba za mu manta da shi ba, domin zargi ne na gaya maka a baya, ba za mu taɓa mantawa da Alasan ba, domin zargi ne aka yi masa. Hukumar 'yan sanda ta gabatarwa da kotu shi wanda ya yi zaman gidan yara akalla kwana 7, kaku ba za mu manta da shi ba. Magana ce ta wanda ya zalunci al'ummar Tudun Wada, yi cakin al'ummar Tudun Wada, ya zalunci al'ummar Tudun Wada, to ya za mu manta da shi. Yau ka gaya mun Alasan Ado kai zagayen kuturin Kano ne a karamar hukumar Tudun Wada. A irin na ayyukan alkhairin da suka aikata. Na me ai sai a faɗa. Sun ce sun kawo ci gaba sosai. Ƙarya ce. Sun ba da empowerment ga matasa da sauransu. To empowerment na me? A ina aka yi wa aka ba? Ƙarya ce, ba abin da aka yi sai shirme da rashin hankali kawai da ake fama da shi a yankin, wanda insha Allah muna addu'a cikin ikon Allah za mu samu cikakken yanci. Al'ummar karamar hukumar Tudun Wada da doguwa za su samu cikakken yanci 2027. Insha Allah rabbi za mu kawo jagoranci wanda al'ummar doguwa da Tudun Wada za su yaba da shi cikin shekara 1 fiye da shekara 20 ta Alasan Ado. Assalamu alaikum.